sha'anin maulana Musha Abdullahi Ahmad mai Kano ba kowa zai zo ba in ka zo in ba kira ka ba ka fita saboda shi in kaga kanka ciki kuma to kiranka aka yi ba don kai bane ba ka da ikon kanka maulana Sheikh Ibrahim yake wal al'abdu kal kalami shi ba wai kamar alkalimi ne inda kaga da maka zo ya shi shi maulana Sheikh Abdullahi mai Kano jagora shi haka nan ne ya zo ne ya kira mutane Allah ya bashi adadin mutane da za su bi shi bai wucewa bai rigewa cap cap motarsa ya cika ko ka zo ba fili haka abu yake ko ka zo ma shedan ka han in ka han ma ka gaji ka fadi kowa da sitin sa an zauna ya cika sauran tafiya saboda shi ina neman izini a gunda tijon mai albarka wanda kullun yana nufi mu zamo matattaran shinshiya ba daure sa daya in aka daura shinshiya Allah sa ku taru za ku iya ba za ku iya karya shi ba wani da tijo zai mutu sai ya tara yaran sa yake zai muku nasiha ni nasiha ta guntu kawai sai yake ku kawo shinshiya sai aka kawo sai ya doki ya ba yaran ku ta kuma ku kakkama ku karye in gane suka ma suna tayi ba karyawa yake to bari in ga ya muku she ya fidda shinke daya a cikin she yake karbi ku karya she shi da za su karya shi suka same shi ya zama sauki dudduke duke da halbe halbe da share share da ake mana akran ga to mu da kanmu muka kago da mun zamo matattaran shinshiya madaurin sadaya Allah sa ba mutum ba mala'ika wallahi ka zo ka bar mu lafiya ai mun tashi lafiya bai tashi ba amma in ba mu magance kanmu ba to mu yi ma kanmu karya nashin qur'ani ne ka gani karshe da yana cewa la tafsulu wa tasabarihukum ka gani ko kan ku yi tsoro in kuka yi tsoro wani abu ya zo ya doki karfinku ya bar ku ba za ku samu karfi ku ya kamaki yanku ba wane mutum a karanga wallahi bai isa ba amma an gan mu da kanmu muke fito da ashirin kanmu muna gayawa makiya shi yasa suka samo gida in baka bude kofan ka ba mutum bai shiga mu buka bude kofan mu she makiya suka shigo saboda shi mun mu yace kanmu in muka yace kanmu to billahi allazi la ilaha illa huwa ba mutum ba Allah sa mala'ika jibrilu mika'ilu asrafilu a'azrailu in sun sauko sun bar mana lafiya albarka sha Allah mai Kano saboda shi da tijin mu Sheikh Isma'ila ko Sulaiman jalla gonin abinda yake son kuma mu yi hadin kai mu barkake nake sarki mai mazauni yake ya isa mu bar haka ya isa abinda ke kin yi mazan Sheikh Abdullahi mai Kano shike kin yi mata su ma suna fama da tasu mu ma muna nan muna ta kokari da ra dukkan mu kiwo guda ne kiwo kuma mun ba mu yi hankali ba kansa ne babu magani fa sai dai doctor yake maka ka samu lafiya kamin ka gane ka shiga kabari to mu mu yaki kanmu saboda shi Allah ya karba Allah ya saka wa malumma mu da alhairi.